Sawa TV sabuwar tasha ce don Allah ku dan daure ku dan yi mana subscribing a wannan tasha ta mu ta yadda za mu samu ƙarfin gwiwa ci gaba da turo muku sauran shirye-shiryen mu mun gode Allah ya saka da alkhairi. Musa abokina wai kwana biyu ina ka shige ne ina ta neman ka ina ta kolo ka wai ina ka baka shige ne na ga kwana biyu ba na ganin ka kuma yanzu na ganka na ga ka koma wani biki guys wai me sirrin ne kai dai baka samir wallahi ina cikin wani yanayi na rashin jin daɗi wallahi a haka dai kowa ya ganni zai ce na dai canza da yake kasan canji irin na rayuwa bayan da baya zuwa ma ba ka tsammani kawai za ga wani canji ya zo ma mu zauna in baka wani labari ko kana da shawarar da za ka iya bani to ina jin ka yuzi faɗa min Allah ya sa dai alkhairi ne to alkhairi ne amma gaskiya dai ni dai yanda nake cikin wannan yanayin gaskiya dai sai dai na baka labari dai ka bani shawara isan matakin da zan iya ɗauka to ina jin ka faɗa min na saurara sai in baka shawara Allah isa da in ji alkhairi ka san dai yadda da din nake dai da yadda dai muka taso tare da kai muna yin rayuwarmu kai ka san ni dai gidanmu dai ka san dai talakawa ne kuma ka san wane ne mahaifina hasali ma yanzu da ka gani kanka ka cewa na canza wallahi na canza Oh my God. because wallahi wani mai gida na samu ya rike na amana yana kula da duk sabgogina duk karatuna da komai na rayuwa ta shine to amma ya saka min da alkhairi to shine yake so ni ma in saka mai da alkhairi to shine sai ya faɗa min yana son ya aura min yarsa kuma tsakani da Allah ni dai yarsa gaskiya ba san ta nake ba hasali ma gaskiya yarinyar nan ba ta da tarbiyya Dan ƙara mana ƙarfin gwiwa ta yadda za mu san ina mun ɗora bidiyo kuna gani. Ku ɗan ga lakin da sharing da sauran abubuwan da ba a rasa ba mun gode mun ba ku lafiya. a takaice shine ya ce zai bani auren yarsa asali ma gaskiya yarsa ba ta da tarbiyya ko kaɗan ya ɗaure mata gindi ko ta ina shaye-shaye ta shigo gida a make ba ta ganin kan kowa da gashi ni kuma ba na so sanadiya kan zo na tarwatsa rayuwata saboda aurenta amma saboda halaccin da aka yi mu to shine ko dan wannan nake so ne ma in saka to shine na ga sai na yarinyar nan ba ta da mutunci wallahi sai ma ka ganta wallahi sai ka tausa min ne ka ganta ina da jinka amma har yanzu baka kai ni inda nake so ka kai ni ba so nake in ji me mummunan halinta ko ba haka ba sanadiyar bacin tarbiyyar ta duk mahaifinta ne ya saka mata komai wata dai tana yawan kwabarsa ya daina mata irin wannan kyautatawa ta yawa amma akan haka ya taɓa sakin wata saki ɗaya sosai ma kuwa abin da nake so in faɗa maka yarinyar rashin tarbiyyar ta shine ba ta da kunya shi kansa mahaifinta ba ɗaga mai kafa take ba kaga bare ni da zan aure ta kai ina cikin wani hali abokina ya kare abokina amma ka san me duk wannan halayen nan nata duk ka share sa gefe ka manta da wani mugun halinta zan baka shawara a takaice ƙaramar shawara wacce kai kanka za ka ji daɗinta ba dai ya ce zai aura ma ita ba in dai ka tuno jiyanka ka san dai duk wanda ya tuna jiya bai ji daɗin bana ba bi ma'ana a takaice kakkaso ka koma talauci a da ka zauna a ci gaba da cin arziki da kai hasali ma mu ma ka janyo mu kusa da kai ko ba ka ba abokina amma shawara da zan baka shine har dai gama faɗa min zancen naka sannan sai san irin shawara da zan baka kai
kwa ka san me, idan na faɗa ma fa za ka iya yi min dariya, amma kakkai, don wallahi a hasala nake duk sanda na tuna yarinyar nan. Farko da mahaifinta ya zo ya same ta da zancen nan za a ɗan aure da ita, ta zo ta same ni, ina zaune a gefen mota, ina zaune ina chatting, kawai ta zo ta zagaye ni, ta gama zagaye ni sai take cewa wai musiyaci zan aura, wai ina yar mai kuɗi. Abin nan ya ƙona min rai. Take cewa ba zan taɓa manta sandan mahaifina ya ɗauko kai ka gidanmu ba, a cikin tsimma, cikin ƙazanta, amma yanzu shine wai mahaifina yake so ya haɗa ni da kai. Tun aikin banza aka ta gaya mu, kuma kawai na share, na nuna komai ba ne ba. Ha kai, amma wallahi ka burge da kayi kyan kai, wallahi Allah, da ka bi da ita ta haka. Ai ashe ka iya cin arziki, ya ka ake yi. Idan kare ya zo yana ma haushi, ɗauki nama ka wulla mai ɗan tauna, dan takwashin, kai dai kawai gaba da ita. Bata sani bane ba, bata san kana da aboki Samir kamata bane, za mu yi maganinta. Yanzu dai ka gare dare yana yi, mu bar zancen nan namu, gobe ma ci gaba. Kar ka damu, komai zai wuce. Ka daina damun kanka, tun da ka tuno da abokinka na yarinta Mr. Samir. Ai matsalar ka ta kare, ka huta kawai abokina, ka ji daɗin ka sarara kai rayuwarka yacce kake so, ka ji ko abokina.